jiya misalin karfe 11 da minti 20 da wani abu na daren jiya kenan a jiya da take juma'a sai na fito daga shago misalin wannan lokacin niyan ibaruwa a bohol so bayan nazo nan ibaruwa nazo na same shi a gurin azauni ya jinkir bai ce komai ba ina mai magana ya shiru ya banza da ni bai ce mun komai ba har na wuce na je bus stop na dawo still nazo na same shi nazo dauko domin wannan galan din da na ibaruwa a gurin shi wanda ya rate kansa wanda ake tunanin cewa ya rate kansa yana zauna a gurin na mai magana fiye da minti 5 ina ta tambayen shi me ke faruwa ne ya kai shiru haka ya zauna a gurin ya jinkir ya shiru bai ce mun komai ba ni kuma sai na dauka abin da ke hannu na galan da gurasin da na siyo sai na koma wannan shago na je ne zama na ko da ne zama ina ta tunani so me ke faruwa da wannan bawan Allah so bayan na gama aiki a shago da dare sai na tashi da safe na fito to shanyo kwana zan yi domin zan koma gida sai naga abin da ke faruwa to ko da nazo naga wannan abin da ke faruwa sai ne tunanin abin da ya faru jiya shi shirin da yayi a bakin famfo da kuma yadda ni mai magana any house su kaza ya banza da ni shine iya abin da na gani so amma jami'an tsaro ne kada za su iya tabbatar da abin da ya faru saboda babu wani maluki da aka fadin go sarki da zai ce maka ya ga lokacin da ya rate kanshi ko kuma wani ya rate shi so bincike ne zai tabbatar da haka daman already yana shan giya ba wani abin da aka masa ya tafi abin sa to amma zuwan sa yanzu a jiya da daren muna zaune muna aiki wurin 12 sarau 11 da rabi da impact na daren jiya yazo da hijabi ya samu ma'aikata wasu abokan aiki na guda biyu sannan ya zo iske ni akan muje mu bashi mu ba mai mashin 200 to 200 da yaje ni dai na ce ba zan bada ba saboda na bar ƙara ce makon dan giya to abin da ke faruwa kenan sai suka je suka ba mai mashin din hakuri na ce ni ba zan je ba duk wani abin da zai sa in taimake shi ba zan iya ba ya gaskiya ba zan san abin da ya faru ba tunda lokacin da ya zo da hijabin sa ya zo ya zauna a waje yana ta leke-leke har mai mashin din yadda muka ce masa tabbas mai mashin ya tafi mu za mu kwanta to lokacin da wannan abin ya faru kenan har muka kwanta muka kulla kofar ma'aikaci na ne dinki yake yi a ina kenan a nan kan kiya street unguwan sarki to me ka samu labari ya faru da shi to ni ina gida yanzu haka da safen na breakfast sai ɗaya daga cikin staff ya kira ni a waya sai yake ce min wani ya Mustapha ya zo jiya da daddare wajen 11 da wani abu da hijabi da mai mashin so sai ya shiga wajensa sai yake ce musu su bashi kuɗi ya ba ma mai mashin kamar weekend haka akwai inda dama su already a nan suke kwana shi ma yana ɗaya daga cikin wanda ba ɗan gari ba ne so a nan yake kwana so ranan babu kowa a wajen sai wani yaro Sa'idu sai nake ce masa idin kar ya fita ya bar shi kadai a wajen saboda shi zai iya fita ya bar mana waje a bude so wannan magana da na ga mai yaron sai shi yaron sai ya zo ya ga ya mushi so kawai sai bayan kashe gari sai ga manager nan sai ya zo yake ce mun fa wani ya zo ya ce wai ban yarda da shi ba na ce kar a bar shi kadai a wajen saboda haka a duba a ga abin da zai diba shi ya dibi kayan shi ya bar wajen so daga nan ban kara jin shi ba ban kara jin duriyar shi ba sai wannan labarin da na samu yanzu labari da safe muka samu wani ya zo ya rata ya kanshi muka zo muka same shi ya duro a daure wuyan shi da ikiya sai mutane suka taru kowa yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wannan wani irin masifa ne cikin mutane wani daga inda ma bai yazo ba san shi ba ya zo ya daura igiya a wuyan shi ya duro ya zo ya mutu shine abin da ya faru mu wanda muka eh to wannan abin da mu abin da zamu ce kangi ya kai ma jama'a yawa mutane yanzu yanayin da suke ciki gaskiya ya kamata ana shan wahala wallahi mu dai abin da muke zata wahala ne yasa wannan abin ya faru mu ba mu sani ba ba za mu yanke hukunci akan cewa eh ga abin da ya tashi sai sai ba dan amma dai muna zatan wahala ne ya kai yazo ya rata ya kanshi